بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Ta'ala mai kowa mai komi mai iko a bisa dukkan komi. Allah da ya sake ba mu damar ci gaba da karatunmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sabilul Huda a nan unguwar Gawan Katare da Magaram. Idan ba ku manta ba, yau muna 7 da watan Ramadan shekara ta 439 Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine daidai da 22 da watan 5 shekara ta 2018 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka, suratul Maryam. A daren jiya mun tsaya akan bayani yanda Maryam hatta ayi Isa alaihi salam hatta shigo da shi cikin gida, ta shigo cikin gari, da irin bayanin da jama'a suka tareta da shi. Za mu ja baya tun daga lokacin da ta shigo da shi, ta nuna musu shi su mai ya musu bayani, domin karatun ya tahi a ɗan zakkara mutane kaɗan. Muna roƙon Allah Ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Ni Allah ya ce fa asharat ilai mu ɗauka daga. A'udhu minash shaitanir rajim. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. الله يوفى إلى كراتين جواتين دارنا جواتين إلى كراتين دارنا فأشارت إليه. Wato mun ga bayani lokacin da Maryam ta aihi Annabi Isa, da ta aihe shi kuma tana tsoron shigowa cikin gari, da irin bayanin da in an zo mi za a ce, mutane mi za su ce mata, da irin tsoron da take ita, ta ce ita bata taɓa arme ba, bata yi ba arme, wallam yam sassani bashar kuma namiji bai taɓa shafar ta ba, yaya za a yi a ce ta samu ɗa? Kaga duka wannan tsarin da wannan haufu nata gaba daya, sai aka bata garanti kin shi, aka bata daman, aka bata cewa ga yanda zaki, ga yanda zaki, ga yanda zaki, an tsara take na yanzu za ta shigo gari mu'azzazan mukarrama, babu wani haufi a tare da ita. Ta dauko danta ta shigo gari, awwal jama'a da suka ganinta fa asharat ilai, suka tambaye ta. Kun ga irin magana da suka yi jiya, mun ga suka ce ya ukhta Haruna ma kana abokin ransa o ma kana ummuki bagiya, duka wannan magana ne, wannan magana tuhuma ce ko ba tuhuma ba ce? La shakka tuhuma ce, kamar ka zo ka ce ma mutum kai ni dai ba barawo bane,
to kenan mi ganke ni kenan shi barawo ne ko kace a ni dai ba ni dai ban hodi ba kenan kai ka hodi irin wannan maganganun ne kuma buhtan ne saboda Allah ya ambace shi buhtan a wata aya wa qawluhum ala maryama buhtanan azima wannan magana da suka yi buhtan ne sun mata yanken ƙarya sun nuna mata suna warwar da wanka yake el haruna babanki ba mugun mutum bane ba uwarki kuma ba kilaki bace to duka wannan bangaren tuhuma ce kenan ina kika je kika dauko wannan da yaya akai kika aihu ba tare da miji ba haka suke ni bautan ne kawai sun kulla mata ne sharri akan wannan fa asharat ilai ai da mun ta ce ta ga musu an ce mata a ga musu tayi alƙawali ba ta makowa magana shi alƙawalin wannan in the an-nazar an-nazar ya jama'a din ba dan shari'a bace ta kawo shi tan tagarya da jiya daga cikin malaman sun ture shi Allah subhanahu wata'ala yace yufuna bin nadari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira kuma shi nadar adawal in kai adawal ka cika shi ya zo a wata mas'ala daban irin ta nadar mutum ne zai zo ce iya roƙon Allah subhanahu wata'ala yace ya ubangiji idan har ka bani kazan nan da nake nema ni kuma zan yi kaza kenan kun ga ya dore sharadi da yawa malumai suke ga Allah zaka dora ma sharadi to aya ce ta kawo shi tan tagarya babu zancen shakka a ciki kana neman dalibi ne yana neman exam za a yi breve ko za a yi bac iya ta roƙon Allah subhanahu wataala sai ce ya Allah in dai na samu ni ko sai na yi azumi koma kun bai samu babu yayi ba amma in ya samu ha yufuna bin nadari dole ya cika alƙawali ya Allah ka zannan da nake nema mutum ne dan kasuwa bai da jari ya Allah ka bani jari ya Allah kaza kaza iya ta roƙon Allah Allah in har na samu kaza na jari ni ku sai na ba maraye kaza kaza ka wadi kudi kaza ina ba marayu kuma Allah ya baka kudin wannan dole ne sai kai wannan nazarin dai ka cika adawul yin wannan ana yin shi haka nan ana yi ka roki ubangiji ka dauko ta ibada ka dora ma kanka ka ce ya Allah in ka cika mun alƙawlina ni kuma zan yi kaza amma in ba dan aya bace ta kawo da tun malumai sun ture shi saboda da yawa suna ga sharɗi ne ka dora ma Allah subhanahu wataala almuhim ita maryam wa quli an ce mata inni nazartu lirrahmani sawmani nayi adawul da arrahman wannan ma kowa magana ya yau ko fa asharat ilai sai ta nuna musu shi qalu sai suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya ya zami mu ma sabi yaro dan laƙuƙu da yake cikin zanan goyo ya zami mu mushi magana da shi ya zami mu magana da dan jariri a cikin asafar safar yaro dan laƙuƙu ya zami mu magana da shi sun tuhume ta sun gaya mata abinda ba haka nan bane ba ita ku ta nuna shi ku tambaye shi daga ina na dauko shi ku tambaye shi shi wane ne da suka faɗi haka shine shi mun yi bayani farkon magana banda waccan alal khilaf ai mun yi bayani je waccan magana ta khilaf cewa banadaha min tahti hawa ne ne kiran ta ko wasu malaman tafsir sun ce jibril ne wasu kuma sun ce a isa ne banda wannan ita ce farkon magana isa alaihi salam iya daga baki qala inni abdullah sai ta yi musu ni bawan allah ne kun ga anan akwai wata hikima na mutane su gano kamar ya san cewa daga baya za su ce dan Allah ne ko su ce Allah ne ko su ce talifin talata yanda suke faɗi farkon maganar shi ta inni abdullah ni bawan Allah ne kenan ya sallama ubudiyya lillahi jalla wa ala ya tabbatar da cewa shi bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala inni abdullah ataniyal kitaba Allah ya bani littafi shine injila ko da Allah ya bashi waja'alani nabiyya kuma Allah ya sanya ni annabi ne yake musu bayani waja'alani mubarakan aina ma kunt ya sanya ni mai albarka ne duk inda nake la ilaha illallah wa ausani ya mun wasiti bis salati in dinga sallah wa zakati in tsarkaku mai hali mai kyau ma dumtu hayya aqul ina rayayi yayi hali mai kyau je mun yi bayanin hali mai kyau wanda bai da hali mai kyau ko aure ba a bashi
saboda annabi ya ce idza ja'akum man tardawna khuluquhu wa dinuhu, wanda yazo neman auren biyanku ko el gidanku sai kun yarda da halin shi da addinin shi, ba addini ba kadai, domin diyawa suna da hali mai kyau amma ba su da addini, kuma diyawa suna da addini kuma ba su da hali mai kyau, kaga duka wannan ba a ba su aure sai sun gyara halin su. Fa zawuju, in irin wannan ya suka zo annabi ya ce a aura musu, sai ya ce mine wa barram biwalidati, kun ga annabi ma akwai wata hikima, saboda annabawa gaba ɗaya biyayya suke ga uwayensu, shi ma ya ce wa barram biwalidati in bi ma'ahiyata, bai ce ba in bi wa ma'ahiyana, ai ya kamata su gane tun daga nan ma, bai ce ba in bi ma'ahiyana, a ce ya in bi ma'ahiyata ita ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Maryam ita kadai ta aihe shi don ya nuna mana lalle shi Allah fa'alun ne lima yurid, mai aikata abin da ya ga dama ne. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, za mu zo kan ayaye, yace kuma mi walam yaj'alni jabbaran shaqiya, bai sanya ni ba jabbaran mai tashin kara hanci shaqi wanda ba shi da rabo. Ya ci gaba da magana, duk wannan magana Isa ce, ya ce wassalamu alayya, aminci ya tabbata, aminci Allah ya tabbata a gare ni, yawma wulidtu ranar da aka haife ni, wa yawma amut da ranar da zan mutu, wa yawma ub'athu hayya da ranar da za a tara ni ina rayaye. Kaga wannan maganganun rane kun wannan guda uku rane kun firgici, ranar da aka aihu a zo da rai ba a zo ba da rai, Allah ya sani, in an aiho ita uwar ta yi rai ba mutuwa za ta yi, Allah kadai ya sani, kuma wa yawma amut da ranar da zan mutu, yaya za ka mutu, ka cika da imani ko ku ba za ka cika ba da imani, domin hadisin kullun yub'athu ala ma matu, kowane dan adam za a tada shi akan abin da ya mutu yana yi, akan abin da ka mutu akan wannan za a tada ka, Allah cika mana da imani. Wa yawma ub'athu hayya da ranar da za a tada ni ranar kiyama, ka taso saboda a daura ma'auni, immal jannata immal nar, ko ka tayi aljanna ko ka tayi wuta, Allah kiyaye. Wannan ranakun guda uku sune ranakun firgici, duk dan adam yana tsoron wannan ranakun guda uku. To shi Isa ya gaya musu, to anan ya jama'a ku duba wata hikima, kuma baya can gurin kissal annabi na fari wanda muka yi, wadhkur fil kitabi Maryam, kamun shi annabi Zakariya da aka bashi ɗa Yahaya, da ya zo ƙare timine ta yayi, da ya ce rabbi ji'al li aya, ta yayi wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya, wa salamun alaihi, nan kuma ya ce wassalamu alayya, kaga can da kwai nakira, nan kuma da alif da lam ma'arifa, can wassalamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya, nan kuma wassalamu alayya, akwai canjin karatu go. To abinda zan mu gane anan menene, shi annabi Yahya alayhi salam, Allah ne subhanahu wa ta'ala yake ba Zakariya bayanin irin halin ɗan da za a ba shi tun daga baya, daga can tun da aka ce wa hanana min ladunna, abin jin kai ne mun ba shi hanan jin kai daga gare mu, wa zakata kuma tsarkakekke ne mai hali ne mai kyau, wa kana taqiya ya zamanto mai tsoron Allah, ai kun ga wannan duka siffar shi ce ake gaya ma Zakariya ko siffar ɗan da za a ba shi, wa barran biwalidayhi mai biyayya ne ga uwayen shi, wa lam yakun jabbaran asiya bai zamanto mai tashin kara hanci mai sabo, yace wassalam wa salamun alaihi, amincin Allah ya tabbata a gare shi, kenan tuni wannan an bada garantin abu, na'am, amincin Allah ya tabbata a gare shi, Allah tuni ya hudi ma Zakariya shi ya hayyan wannan, khalas magana ta kare, amincin Allah ya tabbata a gare shi ranar da aka yi shi da ranar da zai mutu da ranar da za a tada shi yana raye. Nan kuma Isa da yake fadi kamar addu'a ce yake, shi can tuni an tabbatar da abu, nan kuma Isa addu'a ce yake, Allah ya sa aminci Allah ya tabbata a gare,
ya tabbata a gare ni ranar da aka aihe ni da ranar da zan mutu da ranar da za a tada ni wancan tuni garanti ne an yi da sashi na yaya wannan kuma roƙon Allah ne ake mun shi canji yanda yake bayanin ba daidai ba ba mustahiba daya nan wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya amincin Allah ya sa ya tabbata a gare ni ranar da aka aihe ni da ranar da zan mutu da ranar da za a tada ni ina rayayye an fahimta ko sai Allah ya ce mi zalika isa ibn maryam wannan mai magana la shakka shine isa dan maryam kaga diyawa daga cikin wannan maganganun da ya fadi muka ce daga nan kristoci suka rudi daga nan duka suka zama cikin group daga cikin groupin wanda suka ce dan Allah ne ta dauko daga cikin wanda suka ce a Allah kanshi ne ta dauko daga ciki wanda suka ce a thalithul thalatha Isa Allah ne Maryam Allah ce Allah Allah ne duk kristoci in baka in bus cikin wannan group din suna cikin wannan group uku ce ta kristoci imma masu cewa Isa Allah ne imma masu cewa a dan Allah ne imma masu daukar duka Maryam Allah ce Allah Allah ne thalithul thalatha ko bus ce ba sun hadi mu Qur'ani ya ga mu Allah ya ce kun hadi dole mu ce kun hadi ko ba haka nan bane na'am sun hadi saboda Allah da ya halice su yace sun hadi na'am amma dukkanin su Allah ya kawo mu ayoyi cewa kafurai ne na'am duk wanda yace Isa dan Allah ne kafuri ne na'am duk wanda yace Maryam Allah ce Allah Allah ne Isa kuma Allah ne hallo shi ma kafuri ne na'am kuma duk wanda yace Isa Allah ne da kanshi shi ma kafuri ne Allah ya fadi ba ko muka fadi ko ba haka ne ba Allah subhanahu wa ta'ala yace laqad kafara alladhina qalu inna allaha thalithu thalatha wannan wanda suke cewa Allah na uku ne Allah yace sun kafurta kaga wanda suka ce thalithu thalatha sun kafurta wata aya kuma Allah yace laqad kafara alladhina qalu inna allaha huwa almasih ibn maryam ai wadanda suka ce Isa dan maryam shine Allah su ma sun kafurta ka gani kuma wadanda Allah ya ce wa qalatul yahud uzair ibn allah wa qalatul nasara masih ibn allah yahudawa suka ce ai uzair dan allah ne kun san su ma yahudawa uzair suke bi suka ce dan allah ne nasara suka ce a almasih in an ce almasih isa ake ne shi kuma dan allah ne group ta uku dukkan wannan qaul hum bi afwahihim sun kafurta allah subhanahu wa ta'ala shi daya ne La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yace dalika Isa ibn Maryam wannan magana ita ce maganar Isa dan Maryam hakikanin magana wace ce inda ya tabbatar ma kanshi shi bawan Allah ne ba dan Allah bane kuma ba shi bane Allah kuma ba na uku bane ba a shi bawan Allah ne kage wannan magana ita rikita abubuwa dewa sai Allah ya ce mi qaulul haq anan malumai sun fassara ta fassara biyu akwai inda zaka ce qaulul haq fada ta gaskiya ko kuma qaulul haq alhaq shine Allah subhanahu wataala saboda inda Allah yake cewa wa inna Allah huwal haqqul mubin shi Allah shine alhaq mubayyani kage alhaq kuma inda Allah yace dalika bi anna Allah huwal haq wannan ma yad'una min dunihi huwa al-batil kaga nan Allah ya ambaci kanshi da sunan al-haq gaskiya to kenan sai suka fassara suka ce qaulul haq fadal Allah kana yi fassara ta akan saboda Allah ya ce shi ne al-haq fadal Allah ce wannan alladhi fihi yamtarun wanda suke jayayya a cikin ta ko kuma qaulul haq a tafsiri na biyu fada ta gaskiya ta haqiqanin Isa dan Maryam ba dan Allah bane an gane da kyau ko haqiqanin Isa dan Maryam ba dan Allah bane ba lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama aka matsa musu a garin Makka farkon musulunci an matsa musu annabi sai da yi shekara uku yana kiran mutane a koyi ya zo ya kwankwasa ma gida ya gaya maka Allah ya aiko shi a daina bautar gunki a koma bautar Allah a tabbatar da ubudiyya ta Allah subhanahu wataala da aka yi wannan aka samu wasu manya suka musulunta kamar Umar ibn Khattab da ya musulunta ya so yake ce ma Rasulullah mu huto hili mu hadi ba muna kan gaskiya ba
yace Allah bai umurce ni ba tukana bayan shekara uku aya ta sab kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka ce mai fasda shirkai inna kafainaka almustahzi mu mun isa ma da duk mai ma izgili Allah ya dau garanti ya gama ma ya gama da shi duk mai ma izgili Allah ya daukan ma garanti shikenan zai gama da shi fasda bima tu'mar wadin kawai abinda aka umurce ka to yanzu an samu bayanin aljahar bi da'awa a bayyana da'awa a huto kiri-kiri a ce la ilaha illallah abinda ba a taba faɗi ba a garin Makka a lokacin da suka huto suka ce la ilaha illallah jama'a ta ji kai a ranar an sha rikici eh mana kaji ana saɓe manyan kaya ana cewa aj'al al-alihata ilahan wahida duk wannan allolin zai bai da su Allah ɗaya kai wannan abun mamaki ne wannan ya zo da bid'a wai shine bid'a ya zo da sabuwar bid'a wannan su kusan yadda suke komi da Allah shi in kasuwa kake so akwai Allah mai bada jari in ka in aure kake so akwai Allah mai zaba ma mata in menene kuma in karatu kake akwai Allah wanda zai saka hanya komi kake yi a cikin rayuwa wai akwai Allah shi wanda zaka je ka tambaya sai suke ganin in tsaro ake so hallo akwai mai tsarewa manya-manyan gumurkan nasu a lokacin da su hubul da lata da uzza da manata da hubul kaga Allah yake ce muna cikin alqur'ani sun ce la tadarunna alihatakum wa la tadarunna waddan wala suwa'an wala yahutha wa ya'uqa wa nasra duka manya-manyan gumurkan ne da wuddu da suwa da yahusa da ya'uqa da suka sanin dai har suke cewa to yanzu a nan garin Makka in Allah da kace ɗaya ne in yana Madina wa zai tsare ɗan Makka sun jahilci kudura Allah subhanahu wa ta'ala in yana wani gari wa zai tsare ɗan wannan garin busu san ba shi Allah ya isa komi da komi subhanahu wa ta'ala to farkon da'awa annabi da sahabban shi sun sha wuya lokacin da aka yi aljahar bi da'awati sai annabi ya umurce su su kaura daga Makka su kai Habasha ina ce Habasha Ethiopia ta yanzu zuwa Eritrea zuwa ƙarshen Sudan ta kudu nan ne ake ce ma Habasha ita ce Habasha kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon wanda ya nemi agajin su a taimaka ma da'awa sune ƴan Afirka da aka matsa mai a garin Makka tayi ku dai Habasha inna fiha malikun la yuzlamu indahu ahada na'am yace akwai wani sarki a can ba a zalunta kowa a gaban shi na'am kaga wannan tazkiya ce annabi mana suka tattaro suka taho mu Habasha mutum 14 da mata 4 da Ja'far amman annabi sallallahu alaihi wasallam to daga nan kenan sum'a da sarkin Makka a duniya ta fara lalacewa a lokacin to za a gani cewa suna kore mutanansu su kuma a lokacin sun tsani abinda wasu za su ji su ce ga abinda suke ma ƴan kasansu sai suka zo suka tsara aka nemo musu hail suka sai shi Abu Sufyan sarkin Makka na lokacin yana kafuri a lokacin daga baya musulunta suka gangamu manya-manyan kasurguman kahuran da su Abu Jahal aka samu wakili guda aka ce su tahinan Habashe su biyo mutanen su kawo ma sarkin Habasha kyauta dukiya zinariya a ba su wannan mutanen su maida su Makka su ba su kashi mana su kalkashe su sun taho su Ja'far su ma suka biyo su aka zo Habasha sarki ya huto nan ne za a yi gwagwarmaya wadda take ita ce a gaban sarauta eh mana ka san musulmi da karfin imani ya tabbata in aka bada su a kai su can Ja'far yake tare da jagorancin magana mun mutanen kashe su ne za a yi in aka bar su a nan ma shi ma bai rabu da su iya hutarwa sarki cikin fada an kirayo bakin wannan an kirayo abokin nashi ya zo da dukiya gaba ɗaya suka duka suka gaida shi musulmi suna tsaye duk ya ka gani mutuwa ce ga ta nan ya kalle su ya ce antum la tarka'una li mulukikum ku ba ku duka ma sarakunanku
Ja'far yace nahnu ma narka illa lillahi wahda. Allahu akbar. Mu ba mu duka ma kowa sai Allah. Ta, dai kenan. Shi wannan wanda yazo da dukiya ya jin dadi ya sa bi guda. Ilmuna yanzu kenan abun daidai ne. Sarki ya zauna sai yace mishi menene yake tahe da kai? Yace mishi wannan mutanen mu ne. Muna kan addinin mu suka huta daga cikin addinin mu. Suke zagi iyayen gidanmu, allolin mu suke zagin su. Suke kaza. Da muka matsa musu, muna so mu daidaita su, sai suka kauro suka zo gurinka. Shine sarkin mu ya ba mu, muka zo saboda amintaka da take tsakanin mu da kai, ka ba mu su mu koma gida mu ladabtar da su mu daidaita su. Aka ga mana da jashi haka nan. Da kalli su Jafar. Almajirai bayin Allah musulmi ido yayi huri mutuwa ce mallam mutuwa ce ya za a yi sai yace musu to ku a inda wanda cewa zai fita hi kawai akan wasu amma da annabi ya ce la yuzlamu indahu ahada ba zaluncin kowa a gaban shi sai ta yi mai ku me yake tahe da ku yaya ne abin da ya fadi haka ne suka ce sarki mu mutane ne ahlul jahiliya muna cikin jahiliya na akulul maita muna cin matacce abbabu musai sannan kuma muna ma mata kazafi mata babu abinda suka isa a gurin mu musaya musaida muyi kaza ba su da kimar komi babban abu alqawiyyu minna yaakulu dha'if in mutum mai karhi ne kawai shine a ko ina in baka da kudi sai ka ja takobin ka huta waje duk wanda ka gani ka kama shi ka kora ka je ka saida babba kawai sai la loi de la jungle le grand mange le petit ita ce haka ne kawai mai karhi kawai shine yace muna cikin wannan bala'i na halin wannan wanda ba shi da kyau Allah subhanahu wataala ya ji kanmu ya aiko mu annabi daga cikin mu yace mun san gidan su mun san dan wane ne mun san iyalin su fa da'ala ila Allah linuwahida yayi kiran mu zuwa mu kadaita Allah subhanahu wataala muka bashi amsa mun yarda Ya'idu bayani, ya mushi bayani na tauhidi. Na'am. Sarki zuciya shi sai ta karaya. To kun san su a lokacin Kristoci ne. Krista ne Isa suke bi. Kuma suna daga cikin bangaren da suke cewa Isa dan Allah ne. Dan Allah ne Maryam ta dauko akan wannan bayanin nan. Sai yace ma jahe yace ma wancan abukan nasu. Yace wannan ho ba a baku ba su ba za su tahi ba. Kowa yayi addinin shi mana me yasa za ku hana su ai addini ne wannan sun zo da addinin su kuma muna da addinin mu kowa yana shi inji sarki ya fadi haka to shi sai sake kama kafa yace ai Isa ma ba su yarda ba da shi ka san abin da suke ce ma Isa kambe su mi suke ce ma Isa to sai suka tada hankalin sarki har kuna da wata magana da kuke gaya ma Isa kuna da wata magana da kuke ga ma Isa jakudo nan Jafari jakudo menene kuke ce ma Isa yace mishi mu ba mu fadi akan Isa sai abinda ubangijinmu ya sako mana menene ubangijin naku ya sako akan Isa sai karanto mai dukkan wannan ayoyin da muka yi wanzu kurfi kitab fil kitab maryam idin tabadat min ahliha makanan fas sharqiya فاتخذت من دونهم حجابا فارسلنا اليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا حي زوا قال اني عبد الله حي زوا نا يتي ني باوان الله ني يا دغه كاي سي غا سركي ينا كوكا ايمانا قراني ني ياجي حجه تكي دكي ياجي ايه الله يجا كودو غوري جعفر da sandan shi ya kurtu yace abinda annabin nan naku yazo da shi da abinda Isa yazo da shi tsakanin su bai kai ba wannan kurtun mun tabbata Isa abinda ka fadi haka ne na'am ya tambaye wance yace ka sani ko dutsin zinariya ko ka mini su banna ba ku wannan mutane kaga gaskiyar ka kenan yace mai Jafar ku shiga cikin kasa ta ku yi abinda kuke so hal ubangijin ku ya ba ku izinin komawa to kaga qaulul haqq wada ta gaskiya kenan Isa bai huce ba Abdullah kawai bawan Allah ne duk kuma idan suka dawo suka bi Allah sai Allah ya ba su ladan su bibiyu
su daina cewa dan Allah ne, su daina cewa Allah Allah ne, Isa Allah ne, Maryam Allah ce, su daina cewa kai shine Allah da kanshi ta dauko. A'a, Isa Abdullahi ne kawai, na'am, bawan Allah ne, kamar yanda su Yahuda suke cewa Uzair dan Allah ne, su ma da Sara daga nan suka rikice suka lalace suka ce galgale. Sai mi gaba, dalika Isa ibn Maryam, wannan shine Isa dan Maryam, qaulul haq, faɗa ta gaskiya, ko kuma qaulul haq, faɗa ta Allah. Alhaq huwa Allah subhanahu wa ta'ala alladhi fihi yamtarun, wannan da suke sassafawa a cikin shi. Sai Allah ya ce mi, ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, ai bai kamaci ba a ce ga Allah ya kama ɗa, a ce Allah yana da ɗa, kai bai kamaci ba da haka nan, ko ya kamata a ce Allah yana da ɗa? Wai ku duba menene wai sababin ɗa, me yasa mutane suke son ɗiya? Kana son ɗa dan ya gaje ka, ko can Annabi Zakariya me yace, yarithuni wa yarithu min ali yaquba wa ja'alhu rabbi radiya, Allah ka bani ɗa ya gaje ni, ya gaje addinin wannan, ya isar da sako, kuma ya zamanto mutumin kirki. Mutum yana son ɗa dan in bayyana ɗan shi ya tsare bayan shi, ya kula da sauran ƙannin shi. To Allah, akwai ranar da za a yi bayyana ballantana ɗan shi ya kula da sauran aikace-aikacen? Babu. Kana son ɗa dan in ka tsuha ya kama maka zuwa likita ko zuwa neman abinci wanda za a ci da gida, to shi Allah tsuha zai yi ɗan shi ya zo ya kama mai? Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala, shi ɗaya ne. Allahu samad, Allah abin nihinka da bukata ka ko ta mitece ya biya maka. Lam yalid wa lam yulad, Allah bai aiha ba ba aihe shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allah ba ya da sa'a, promotional a ce tsara, wannan tsaran Allah ne tare suka tashi babu shi. Ummi ne ne kuma bukatunka, dukiyar shi da taskar shi ta fi ƙarfin tunaninka. Ka duba cikin hadisin Qudsi, Allah yake ce mana, Annabi ya ce, Allah ya ce, ya bin Adam, ya kai ɗan Adam, lau anna awwalakum wa akhirakum, da dai na farkonku da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljannunku, a ce tun daga farkon mutane shine Annabi Adam, har na ƙarshe wanda za a halitta za a aiko, da muta da horkon aljannu Iblis, har na ƙarshe wanda za a halitta, qamu fi sa'idin wahidin, su zam su tsaya gaba ɗaya a tattara mu a guri guda, a tsaya gaba ɗaya, fasaluni, kowa ya tambayi Allah abin da yake so. Ka tuna iya kwakwalwarka abin da kake so, ka faɗi, fasaluni fa ataitu kullu wahidin minkum mas'alata, kuma in ba kowa abin da ya tambaya, duk abin da kwakwalwarka da zuciyarka za ta rama, ka ce Allah a baka, kuma a baka. Allah a bani jirgi dubu a baka. Ummi ne ne ka tuna wa, ka ce a baka kowanne da mutanen da aljannin su ya gana. Sai Allah ya ce, in ne haka nan, ma na ƙasa zalika mimma indi, bai zai rage ba a kan dukiyata, in ji Allah, illa kama yanqusul makhyit idha udkhila al-bahr, sai dai kamar yanda allura za ta rage a ruwa in aka tsoma ta cikin teku aka wudo mi ta rage, in Allah ya yi wannan. Ya jama'a, dukiyar ta Allah ce, kawai roƙashi ya baka, so yake ka koma gare shi, ka mishi jirbini, ka mishi kwawa, ka yawaita roƙo gare shi, Allah so yake ya ganka ka kaskantar da kai kana so ya baka. Allah ibada da yake so direct wanda za ta fito daga zuciyarka zuwa gare shi, imaninka ya cika lokacin da kake roƙon ko mene ne gurin Allah, zuciyarka ta yarda, babu wanda zai ma wannan abin sai shi subhanahu wa ta'ala. Irin wannan ibada ce, za ka mutane suna da suna kuka, sun karaya zuciyarsu ta karaya, ko sun tuna irin bannar da suka yi, suna neman Allah ya gafarta musu, ko sun tuna irin bukatar da suke ta wata dukiya, in ba haka ba su shiga cikin wata halaka. Zaka ga suna kuka lokacin da zuciyarka ta karaya, kana kuka ka ɗaga hannu kwaɗi bukatunka, lokacin kuma da kake cikin sujada hallau, kwaɗi ma Allah bukatunka. Ga lokuta muhtara na amsa addu'a, lokacin da ake ruwan sama kai addu'a,
Yaman an ana ruwan sama lokaci ne zakafin na amsa da yana daga cikin lokuta tsakanin magarba da lisha eh ba ihu ba ake a hutu a ita ga jami'a a ciki ruwan ana ruwa addu'a ake a ita istighfari tsakanin magarba da lisha ranar juma lokacin da liman ya hudo tsakanin wadu ba biyu ga ramadan ga goma ta karshe ga lailatul qadari duk lokaci ne naka sallama ma Allah ka roke shi zuje ka ta kare ka koma ga Allah subhanahu wataala sai mi gaba ma na'am ma kana lillahi an yattakhidha min waladin bai kamaci ba ga Allah a ce ya kama da saboda babu abin da zai da zai ma baka zai biya ma Allah na bukata kuma shi Allah shi ya halicci kowa ya za a ce iya da da wani guri aya take ce mu ai da Allah yana da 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 an yi barna da yawa eh wani zai je ta mai 19 zai taba dan Allah ko ba haka bane to kuma ya ga gani kaga ni rannan za a yi ta ko subhanahu tsarkakan ubangiji tsarki ya tabbata gare shi idza arada idza qada amran ku duba da kyau wannan gurin lokacin da ya zartas ya so ya zartas da wani abu duk lokacin da ya so yayi wani abu saboda shi Allah kullu yawmin huwa fi sha'an kullun yana cikin wani sha'ani kullun yana cikin sha'ani ya sa wannan kaza ya sa wannan kaza ya sa yanda ya ga dama kawai abin da ya ga dama yake in ya so ya zartar da wani al'amarin shi fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun kawai a ce abin da zai ce mishi kun zamanto malaman tafsiri suka ce idan Allah ya so abu kun da kafin ne da damma ya dar mai nunun in ya ce kun kamun nunun din darmin ya shiga abin ya kasance kun kamun a ki ya zamanto nunun an ida darme tan abin ya ida sa magana ta kare haka Allah ya halitta shi gaba shi daya halitta sammai halitta kasai halitta mutane halit kun kawai fa yakun to kuma mutane ba san girman Allah ba wa ma qadarullah haqa qadari busu girman ba ubangiji suka kai shi matakan girman shi me wannan har zaka hudo ka dinga gaya ma magana wanda shi yayi ka shi ya wadanda ke tun gabanin ka inna ma amuru idza arata an yaqulu kun fayakun zamanto sai zamanto kai lahira mazaza ta yi baki Allah cika mu da imani Allah subhanahu wataala yawa daga cikin bayi sun yi muso busu yarda ba da kudurar shi da ikon shi wa ma qadarullah haqa qadari fasara wannan aya fa yawa suna kuskure akan fasarar ta zaka ji ana cewa ai wa ma qadarullah haqa qadari abinda Allah ya kaddara haka zai kaddara to ba haka fasara ayan nan take an sani sarai abinda Allah ya kaddarta haka zai tabbata amma ba wannan aya bace ita aya da take zancan abinda Allah ya tabbatar shi zai tabbata wa ma tashauna illa ay sha Allah ba abinda kuke so ba sai abinda Allah ya so shi za a yi kawai amma fasarar aya wa ma qadarullah haqa qadari ana nihin kahurai busu kaddarta ba Allah matakal kaddara wa ikon shi busu kai shi matsayin shi busu yarda da abinda zai iya saboda haka suke butulci saboda haka suke banna a doran kasa inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun shi Allah al'amarin shi in ya so zai ce mai zamanto kawai sai ya zamanto sai mi gaba wa inna Allah rabbi karanto kare karantawa wa inna Allah rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim wa inna Allah kuma lalle Allah rabbi shine ubangiji na wa rabbukum kuma shine ubangijinku fa'buduhu ku bautata mishi wa hadha siratun mustaqim wannan shine hanya madaidaiciya kaga nan rabbi kalimatu rabb kalma ta rabb ubangiji hatta da kahurai sun yarda da cewa lalle Allah shine yayi su saboda tauhidur rububiyya kowa ya yarda da shi wa idza sa'alta man khalaqa samawati wal ardh in ka tambaye su waye halicci sabai da kasai da wadawa dawa la yaqulanna yace Allah ne ai mun sani na Allah ne wannan amma a zo a mai bauta shi kadai wannan ko shine bu sayar raba to ka yarda shi yayi wannan abubuwan duka kuma me yasa ba zaka yarda ba zaka yarda ba a mai bauta
kaga wannan alama iya daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dauka tun kamun a aiko shi yake tunani a kan shi da ya kusa shekara 40 a cikin kwanukan shi abubuwan nasu sai gani rayuwa kawai gata nan azube sai yake tunanin komi kai akwai wani karhi wanda ya yi karhin wannan abubuwa sai yake da tsawo wasu alhazai suka je suna zuwa su je su leka su shiga kogon hirar su gan shi ba dan an shar'anta ba ziyarar shi a'a kawai dai ka je ka kara ma kanka ilimi kilcir ne zaka yi kusan awa biyu kana hawa sama haka rasulullahi yake zagwa ya yi hawa zai dauki guzurin shi daga kwana goma har zuwa kwana har wata guda yake a sama in ya kare sabko ya amshi abincin shi a gurin Khadija radiyallahu anha menene yake yi a sama ya tafakkur yana tunani ya ta'abbad yana ibada to ba alko shi ba wace irin ibada ce yake ibada da yake tunani ne misali sai ya dauki mutum tunanin da zai yi sai ga gashi nan da kanshi da wuya hannuwa gashi da kafa biyu in yana so ya kauda da gudu ya tsaya ya turje ga burki ba wanda ya yi mutum burkewa kana gudu in kaga wani maciji ma haka tak zaka tsaya a wurin din a san Allah kake gudu in kaga rijiya a gabanka ka tsir zaka tsaya a nan ya lankwashe ya duka ya tashi sai ke tunani wai wannan waye shi kenan wannan da kai wata kuwa wata force supreme wanda ita ta yi wannan abin take sarrafa shi ya dau misali raƙumi sai gan shi kato masha Allah da dogon wuya duk yake wanda sai tattake mutum a lokacin ya kashe shi sai ga kuma aka sa mai akala dan yaro karami sai ya shi to waye hore wannan zuwa ga wannan wannan katuwal halittai waye hore ma wannan halittar el karama take jaye da ita kai iya tunani cewa akwai magana wannan iyayen gidan wannan kuma kan wannan da lata da uzo da manata da hubulu da hudu da nasara da ya gusa da ya uka ya ce ba su bane ba wanda in ka tura su bisu iya ma amfanin komi suna kallon ka ƙwarar bisu ji bisu gani wannan ba su bane suka yi wannan abu kenan tabbas akwai wani wata halitta wata kuwa wani karfi wanda shine babban wanda kuma wane ne hallo bai sani ba kun ji irin tunanin da yake a cikin koko irin tunanin da rasulullahi zai dauki komi ya dinga tunani a kan shi wata ran yana cikin kogon sai jibril ya zo ya sako mishi ya kama shi ya ce mishi ikra ikra ya ce ma annabi kare ni ba mai karatu bane ko komi zan karanta ban sani ba ikra har ya gaya mai so uku ya canyo shi ya ce mai ikra bismi rabbikal ladhi khalaq ka yi karatu da sunan ubangijinka wannan wanda ya halitta amsa ɗaya ta zo ko ba ta zo ba akan me yake tunani waye wannan abubuwan ko ikra bismi rabbikal ladhi khalaq sai ya ce mine khalaqal insana min alaq ya halicci irin nan na mutum daga gudan jini tashi na mane korkonka na kusa shine tashi na mane korkonka na nesa shine kasa wanda aka halicci annabi adam ya gaya mai abinda aka halicci mutum da shi amsa ta zo ko ba ta zo ba ikra wa rabbukal akram kai karatu da sunan ubangijinka babban kaga wata amsa ta zo wanda yake tunani akwai wani abu babban wanda shi yake sarrafa duniyar nan gaba daya to da sunan shi ne alladhi allama bil qalam wanda ya sanar da rubutu da alqalami allama al insana ma lam ya'lam ya sanar da mutum abinda bai sani ba kaga wannan ayoyin guda biyar amsal abinda annabi je kullu yake zawa iya tunani akan shi kuma wannan ayoyin guda biyar su suka fara sabkowa a cikin alqur'ani tunani da sauransu to ubangiji subhanahu wa ta'ala kagure gaba ɗaya sun yarda sun san shi ya halitta shi yayi komi amma a zo a mishi bauta tauhidul uluhiyya shine suka kiya dan aka samu wasu daga bayan nan wanda ake ce ma naturalist ko wanda su kullun at-tabi'iyun ne tabi'a ita take ruwa tabi'a ita take damana tabi'a ita take kaza tabi'a ita sa ta aka halice ka tabi'a ai ruwan sama da yake zuwa iska ce ta koro ta sa a cikin teku aka yi ta tashi sai ta zama ta gangamu sai ta zama gajimare iska ce ta zo ta kada ya zo bisa ya bisa kasa kuma suka yi gwamzo tsakaninsu ruwa ya zubo ɗiyan tsirrai da suke ciki suka fito mutane suna cin tsirran kuma dabbobi su ci kuma kullum haka nan ake yi
kullun haka nan ake rika rutiniya evaporation fecundation menene decantation wacece wacece kawai shikenan babu wani Allah da yi wannan zuwa kaidar sa haka ce to amma ka san ƙarya ce ita iska waye ta kuma waye kado ta mu musulmi mun san ƙarya ce suke kawai abubuwa ne dai na canjin kwakwalwa a rikita mutum a bata mai lokaci da wanda suke cewa kuma idan mutum ya mutu shikenan babu tashin kiyama babu wani abu shikenan in ka tahi komowa za ka yi a wani bangare in ka mutu a mutum sai ka komo a wata kotsuntsu ko kuma in ka mutu a dabba sai ka komo a tsuntsu ko a mutum duka mu ne dai kawai ɗabi'a ce na cire da wanda suke cewa kuma akwai changement de maison canjin gida in aka aihe ka a wannan gida sunan ka Malam Isa ka girma haka tsuha ka mutu shikenan aka binne ka sai a aiho ka a wancan gida kuma kai ne dai sai a sauya masa suna hallo in ka mutu a dauko ka a wancan gida wannan ilimi ne a siyasance na shirme kawai mu musulmi mun san ba haka nan ne ba mun san in ka mutu kana cikin kabari kuma mun san in ka mutu akwai azabul kabari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mi tarokon Allah Allah ya raba mu da azabul kabari kuma mun san za a tashi ranar kiyama kuma mun san za a yi lissahi mun san kuma a lahiran nan in baka cikin aljanna kana can Allah kiyaye ko ba haka ne ba duka wannan ilimi ne na shirme na duniya azo amma Allah bauta shi kadai su ne suka kiya yace fa abudu bauta mushi wa hada siratun mustaqim wa hada siratul mustaqim wannan ita ce hanya madaidaiciya wanda take direct zuwa ga Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yace Allah ya gaya mai a cikin Qur'ani kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa manittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin wannan ita ce hanya ta ina kira zuwa ga Allah akan basira da ni da wanda ya bi ni tsarkan tsarkiya tabbata ga Allah ni ba mushriki bane hanya Allah daidai take Annabi taran yayi kurtu a gaban sahabbai sak kurtu guda kuma sai yayi kurtu a share share yace wannan ita ce siratul mustaqim hanya direct zuwa ga Allah kuma wannan hanyoyi ne wanda kowace hanya akwai shedan yana kira ta allulbe aljanna da abun da rai ba ta so abun wahala abubuwa aiki na addini akwai wahala sai kai hakuri kai su allulbe wuta da abun da rai take so kawa jin dadi kawai amore ahole a ji dadi a dahi wuta a ki abun da rai take so a je aljanna Allah sa masu amana cikin masu zuwa aljanna sai mi gaba fahtalafal ahzab واختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم الله يتي فاختلف الأحزاب من بينهم سي جماعة جماعة سكا سنسا بادك تكانونسو سون جماعة اليهود دا جماعة النصارى فويل للذين كفروا كيتو ويل بني يا تبتا غوطان دا سكا كافرتا min mashhad yawmin azim daga halarta wannan da za a yi na yawmin azim rana mai girma su ay jama'i jama'a da suka sassaba su ne al-yahudu wal nasara su yahudawa sai suka kulla mata sharri ita maryam yace suka kai dan zina ne shi isa tunda ba su gaba uban shi su kai haka suka wadi su kuma nasarawa sai suka ce a daraja gare shi mai daraja ne amma gurin darajai sai suka sassaba sai suka ce Allah ne wasu suka ce dan Allah ne wasu kuma suka ce thalithu thalatha na uku ne kaga gaba ɗayan su sun cako ta gaba ɗaya ba haka bane fahtalafa sunu ahzab din da ahzab na yahudu da sunu sarawan kansu yanda suka sassaba akan Annabi Isa ba su gon shi ba kima shi saboda shi anan ya ce inni abdullah ni bawan Allah ne min mashahad yawmin azim daga matar mashahad da za a yi taro na rana mai girma ita ce ranar kiyama yawmin kana miqdaruhu 50000 sana ranar da kwatankwacin ta shekara 50,000 wannan abu yana tada ma mutane hankali amma mai imani duk wahala ba zai ji ta ba ta shekara 50,000 din wani ne guda za a yi ya dan uwa musulmi
mikidarin shi muna tsaye shekara 50,000 ka sawara ma kanka ka gani kuma dole sai ka halarta mashhad yawmul azim kenan guni ne guda kamar shi yanzu a ce kai sati guda a tsaye kaka sati guda ka iya a tsaye akwai aiki wanda yake shine to kuma mikidarin shi shekara 50,000 yawmin kana mikidaruhu 50,000 sana Allah ya wani guni ne guda kawai la ilaha illallah amma a wannan rana wasu sun ma abin da ake la ilaha illallah masu imani kenan Allah sa muna ciki amin musamman samari akwai wanda Allah ma zai sa musu inuwa yawma yazulluhum fi zilli yawm la zilla illa zilla da samarin da tahabba fillahi suka yi soyayya akan aikin Allah abukai ne mu je masallaci mu je makaranta mi Allah yake so mi annabi yake so menene bakal ayi duk suna taimaka ma junan su kaga wannan yazulluhumullah yawm la zilla illa zilla Allah zai sanya su a inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwa shi da saurayin da ya girma a cikin tsoron Allah ya girma a cikin tsoron Allah har ya mutu a cikin tsoron Allah ko aka bai kawo da wannan wahalai wasu malumai suna cewa da kana da hankali a lokacin zaka ji tafalfasar kwakwalwar na kusanka dan bala'in da ake ciki a wannan lokaci ga zuwa talibin mutane mutum ne a nan kinka aljani ne a nan kinka wani zaki ne maciji ne babu wanda ya sani anan ne Aisha ta ce wa fadahata wa kumiyata ya rasulullah haka za mu tashi duk a gaban Allah zare babu a jikin kowa duk haka yanda Allah ya halice ka haka za ka tashi kowa da kowa ga kuna ko in ce ga mu nan gaba daya annabi ta ce Aisha ta ce akwai abun kumiya ai annabi yake ce mata yake ɗan dan abi kuwa wallahi rana ce wanda kai ka dan ka san menene a damarka ko a hagoke menene a nan kinka ko a nan kinka li kullum ri'in minhum yawma idhin sha'anin kowane mutum wani sha'anin shi can ya ishe shi mutum ne a nan kinka aljani ne kuke tare shi guri guda ko aka baka sani ba kowa ta kan shi yake nafsi nafsi Allah wata kin labarin da yake bamu yawma yafirul mar'u min akhi ranar da mutum zai gudu fintin kau ka gudu ka tsere ma dan uwanka na jini ka gudu ka tsere ma uwarka ka gudu ka tsere ma babanka ka gudu kai jama'a mu sawara wannan abun akwai bayani a wannan rana kaga mutum uwar shi ka duba soyayya da ke da kai tsakaninka da kai da uwanka tana binka misali daga kaganta zaka tsere mata ka san me yasa kal aje wai akwai wani haƙƙi wanda Allah ya ce ka bata haƙƙin ta kai ko baka bata ba kuna gamuwa da mallan ka da za a dauko a bani a biya ta haƙƙin ta sai ka tsere shi kake ka tsere daga an zo kuma dole a zo a bata haƙƙin ta dole a biya biyan kuma ba da kudi ba yake da lada ne yake a dauki zunubin ka ai ka dora ba a dauki in an zo mutum bi ka zalunci dan uwa sai a dauko ladan shi a baka ya isa ai abun takeici mutum anan ka zalunce shi ka yaudare shi kamar komi kuma aje lahira a dauko ladan shi a baka in bai da lada a dauko zunubin ka a dora mai haka dai ake yawmut tagabun ranar kamunga da haka ake biya da haka ake lissafi wallahi ranar nan tana tada firgici ranar nan tana sa mai hankali ya saduda ranar nan kai kowa ya gyara aikin shi sai mai Allah ya ce asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana lakin adh-dhalimuna yawma fi dhalalin mubin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce asmi' bihim jin su kai ya baka mamaki saurari jin su kawai gashi nan wa absir kuma ka duba ganin su yawma ya'tunana ranar da zasu zo mu lakin azzalimuna al-yawm amman azzaliman iya a wannan rana fi dalalin mubin sun tabbata a cikin bata wanda yake mabayyani in aka zo Allah yake cewa rabbana absarna wa sami'na kaga anan da jin su da ganin su ko aka bai musu ba amfani
Ranar kiyama zasu ce kuma rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Sun ji sun gani a duniya koyi kaza da kyau kaza baya da kyau bai musu ba amfanin komai. Sun gani mutane suna tasalloli bai musu ba amfanin komai. A ranar kiyama sai su ce to ya Ubangiji yanzu mun tabbatar da mu muqinun, mun gani kenan lalle akwai azaba ta ka Allah a maida mu za mu yi aikin kirki. Kalla innaha kalimatun huwa qa'iluha, magana ce kawai yake fada bai isa ba a maida shi. Magana ta kare shikenan kai ne ko baka yi ba. La ilaha illallah. Allah yace asmi bihim wa absir yawma ya'tunana, ranar da zai su zo mana amma su miyagun diya azzaliman diya a wannan rana fi dalalun mubin, suna cikin dalal bata wanda yake mabayyani. Sai mi gaba. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. الله يقول وأنذرهم كمسجل قدي كذاك تامس كمسجل قدي ده يوم الحسرة تران الأسهار ده تكيده. الله يا أم بتشت رانا سونا كلا كلا يوم التقابل الكاري أمير كونكوسا sana mutum dukan zuciyar mutum dan firgicin da ke cikin ta. Yawma yafirul mar'u min akhi, wani guri aka ce mi wata ran nasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna azaballah shadid, mutane za su tashi suna maye suna su ba su bane suke ne sun sha giya, kawai azabul Allah ce ta mai tsanani a wannan rana. Wallahi gamuwa da Allah ba gamuwa bace da wani sarki. Irin shine zaka ga mutum ya tashi iya sallah iya kuka in ya tuna wannan abu, kuma ana so zuciyarka ta karya a cikin sallah. Ka tuna a yau wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne yake gafarta zunubi in ba Allah ba? Babu shi. To ka tuna in Allah bai gafarta maka ba, ya za a yi da kai? Ya za a yi da kai? Ka tuna kai ne ka mutu an sa maka alƙawari an je an kunne ka, kuma gashi tashin kiyama ya tashi kuma Allah bai gafarta maka ba. Minti ɗaya kai tunani kai ne akan wannan, wallahi zuciyarka za ta karya. Da kare ka koma ga Allah kaga wayya ma ko wani salaf ya tambaye ya kalli oshi yace ya umma ya laitaki kunta aqima, yace ya uwata daman ke ba karara ce daman ba aihe ni ba ma ni a cikin wannan bala'i na cikin duniya, kuma kaki ka so sai an yi da kai babu yanda za ka yi. Wai kaman muna cikin wani wuri ne an sa mu hanya an janyo mu tahiya ake mun ki mun so tahiya za mu yi, tahiya za a yi da kai kaki ka so tahiya za ka yi kuma jarabta ce haka ne kawai. To shi yasa Allah da ya ba mu damar wanka wanka daga zunubi watan Ramadan, to dole mu tashi duk kudu mu bauta kan Allah. Yau muna nawa 7 da wata, kamar yaushe ne watan ya kama? Kamar jiya, kamar jiya ne ake an ga wata aka ba wata, yanzu hal an yi 7 bagayin da tahiyya lokutan yin da yake tahiyya, yanzu ka ji ana gobe sallah ko? Kuma yanzu ka ji inda rai da lahiya wani Ramadan in hayya ko mu kai shekara guda. Kana jin dadi kun tai wa inna lanafrahu bil ayyam naqta'uha wa kullu yawmin mada yudni min al ajali, mu muna jin dadi lokaci ya tai azumi ya tai lokaci kwaninka mun yi kaza mun yi shekara mun yi kaza alhali bu musamba kullu yawmin mada, duk rana guda da ta huce yudni min al ajali ta kai ka ne kusan kabarinka, duk wuri guda da ya huce ya kai ka ne kusan ajalinka, domin ba za ka ƙara komowa ba akan wannan wuni. Yanzu a yau da safiya ta yi har rana ta fada, abinda kai a yau bai ƙara komo maka a duniya, kuma yana nan a rubuce har ranar kiyama. Abinda kai a wunin yau baka ƙara ganin shi, kuma yana nan a rubuce har ranar kiyama. Kuma sai an maka lissayin shi kana jin daɗi, mu ta yi azumi ya zo ayi kaza, azumi sallah ta zo ayi kaza, kai ko wannan duk kwanukanka ne suke tafiya. To irin wannan ake so ka dinga tunani ko da yaushe, ka dinga nutsuwa ko da yaushe, ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce mine yawa idh qudiya al-amr, lokacin da Allah ya zartas da al'amari wa hum fi ghaflatin, suna cikin ghafala wa hum la yu'minun, musiba imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Zartar da al'amarin wannan magana ta kare, an yi kaza an yi kaza an yi kaza khalas, babu wanda ya sai komo baya. Sai Allah ya ce mi
Inna nahnu narithul arda wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Anan gurin duk wadace wadace da ake yi saboda kasa, saboda mulki, saboda neman matsayi. Wai mun manta da cewa Allah ne mai badawa. Allah yake cewa ga ya musu inna nahnu narithul arda. Mu muke gadan da kasa da wanda muka ga dama. Mu za mu dora, mu za mu sabke, mu za mu yi duk ku je ku yi abin da kuke so sai shi in ya yarda. Daga ƙarshe sai shi in ya yarda. Kai duk abin da kake so sai shi in ya yarda abin da zai kasance. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wa man 'alayha da wanda yake bisa kasai da kasai mu muke gada ta ga wanda muka ga dama. Wa ilaina yurja'un kuma gare mu za su komo gabaki daya. A ida duk wannan fafutukai, a ida duk wannan rikicin, kuma mu koma su gurin Allah subhanahu wataala sai yanda yi. Ku motsa ya jama'a shiru ko kabbara ma babu. Sai tashi kiyama. Allah sa muna da imani. Allah sa muna daga cikin wanda Allah zai ɗauka a wannan dare. Abin anan za mu tsaya abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya. Insha Allah gobe za mu shiga sabuwar kissa ta Annabi Ibrahim. Da irin yanda yayi bayani ya dinga ma baban shi wa'azi. Ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka, dan iyawarka, dan kai ka sani mu mu sani. Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu uwayen mu. Allah ka gwada mana gaskiya, gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta. Allah ka gwada mana ƙarya, ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta. Ya Allah waɗanda suka aiko bara adda, Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi, ka biya musu bukatun su, ka biya mu bukatun mu gaba daya ya rabbal alamin. Allah ka sanya mu daga cikin ƴanta tinka daga shiga wuta a wannan dare bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Amin.